ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Na ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Na ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Akwai bayani wanda yake shiga zuciya, an yi komai in baka zo baka tambaya. Na yi murna mai tafiya da sauri tsaya, yau batu ne akan halin gidan shugaba. Na ji daɗi kai wata juma'a ce ta zo mana aiko mun shagata, takwas ga Ramadan biyo na asanni zan ambata. Tun da safe muka ɗau wankan mu duka mun fita, muka taru ƙofar gidan baban marasa uba. Na ji daɗi zuwa takwas na safe koman mu mun kammala, sai imamuna ya fito tsab cikin walwala. Aka buɗe mota gaba ɗaya muka shiga da hailala, muka fara tafiya da annishuwa muna maraba. Kai na ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Na san kuna jira ku ji shin wai ina za mu je 'yan uwana, to Nijar muke so mu je, za mu yaɗa aikin annabi gida ko je. Ga mu nan dai muna hanya mu je dai gaba. Na ji daɗi gudu muke 'yan uwa suka ce da ni mai yabo, ya kamata fa muke tafiya muna shan yabo. Sai na fara a take aka ita rairo yabo, ana nishaɗi ana tafiya cikin shugaba. Na ji daɗi mun bar ƙasar mu mun shiga Nijar muna dai tafe, ikon Allah mai tafiya da mai rarrafe. Imtihani muka yi katubus da shi a tafe, ya mana daɗi sosai don ba mu ji tsoronsa ba. Na ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Kai muna gudu fatayar motar mu fita, kanka an kare ya alduka muka ambata. Motar ta kaɗa ta tsaya kawai muka fita, ko faɗuwar gaba ba mu yi ba mun rike mu fita ba. Kai na ji daɗi dama a bayan mu ga motar imamun mu na ya muntazar ko madi, gashi nan ba zai bari mu faɗi ba wallahi ko bayanan. Mun ƙara ɗan fahimtar ka imamun wuce gaba. Na ji daɗi a takaice dai sai wajen 3 na dare muka isa, Sharifu jinin karamci da ganin mu yan murmusa. Himarsa ce a tare da mu kai isar ta isa, mun gode jikan annabi ya uwa ya uba. Na ji daɗi wata tafiya muka yi mu da 'yan uwana da babana Sharifu Alawi. Muna zuwa garin duk motsi yana ce da mu, me kuke so sai mu faɗo buƙatar mu. A maimakon mu mai hidima shi yake yi mamu, komai muke so yana mana, kaji babban uba. Na ji daɗi
kai jinin karamci a jirgi ma ya dace ya je, amma saboda mu maulana a mota ya je. Masaukinmu masaukinsa ko ciki ko waje, da mu da shi da 'ya'yansa bai bambanta mu ba, na ji daɗi. Wannan karamcin fa ba mai yinsa sai Ali, a nan na ƙara tabbata sunan gwani na wali. Sharif al'alawi mai jama bai da hankali, washe zuwa garin ba don shi muka yi shi ba, na gudu. Wata tafiya muka yi muhim da 'yan uwana da babana Sharif al'alawi. To aure ya dinga yi mana a garin jinin arziki, ashe garin sharifai ne aiko mun sha biki. Duk wanda ya ga wata ta mai ya zo ya buɗe baki, in dai yana so a mai aure ku ji farin uwa, na ji daɗi. Mata da dama Sharif shi ne ya aurar da su, maza masu yawan gaske Imam ya 'yantar da su. Abin da zai baka mamaki da aka yi musu, kowa mazauni aka yi masa a Kano jar uba, kai na ji daɗi. Wallahi duk duniya ba wani kamar shehana Sharif al'alawi, har maƙiyansa sun jinjina a irin aikin kakansa yake idan kuntuna. Babban jagora kai mana ba mu isa biyan ka ba, ga godiya ta. Wata tafiya muka yi muhim da 'yan uwana da babana Sharif al'alawi. Babanmu godiya ce aikinmu ɗan Fadima, ya sayi bulmuƙamatu lamarin ka mun girmama. A ina ya be shi bayi kar ku ji fana kan bama, wallahi duk abin da na ce ya wuce can gaba, na ji daɗi. A ya tsatsan Banu Hashim mun bi mun sallama, gamin nubuwa Banu Zara'u ai an gama, mai kyauta da abin da ya fi so jinin Fadima. Duk duniya kai kaɗai ka rage Sharif ja gaba, na ji daɗi. Hanyar ka na bu maulana babu mai tsadani, sun ce zan ɓata 'ya'yan bayi suna gunguni. In dai bun kaɓata ne to gani kaɓatar da ni, da za ka daina sallah ni ma ba zan yi ta ba, kun ji ra'ayina. Ai kowanne tsuntsu yana kukan gidajensu ne, wallahi sahibul himmatu kai fa babanmu ne. Za mu kare darajar ka a ɓoye ko bayyane, labbai ka mai Aliyu Lahadi cikakken ba, mun ji daɗi. Bara na dakata uzuri mai yaban Fadima, a safinatin na ja nake togar gidan Hashima, da'iratul batula a ciki duka muka tsinduma, a mu gaida si da alan gama sirrika mai zuba, na ji daɗi. Wata tafiya muka yi muhim da 'yan uwana da babana Sharif al'alawi. Na ji daɗi wata tafiya muka yi mu'imu da 'yan uwana da babana Sharif al'alawi. Na ji daɗi wata tafiya muka yi muhim da 'yan uwana da babana Sharif al'alawi.